Is it drunk? Is it had enough? Are you here looking for love? Woo-hoo! Jeffrey Charlemagne, the Colonel's Ted Material. What's up, man? It is my motherfucking today looks. Yo, Juma, emana yo minye istighfari minyo annabi salati sallallahu alayhi wa sallam. Inji kunchi sallallahu alayhi wa sallam. Man, today I came out, you know, to just forgive those that trying to insult me on the motherfucking social media. Hey, emana yo nazuni inya ampani da koyawar Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da yace ku yafe wa wanda ya muku irin just forgive and forget, you know, wanda ya muku kuskure ko wanda ya zage ku ko wanda ya bata ku, ku koyi mi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau cikin farin ciki kawai nake, yau cikin farin ciki. Over, man, over, yeah. Ever so gaskiya yau ina yafe wa kowa duk wani wanda ya taba zagi na in social media, a social media ne, a lungu ne,